Wala an tuma ba ta da wani miji don tun Saturday aka kama ta da safe babu wanda ya neme ta sai yau da wani uncle nata ya nema wayanta haka wayanta yana ajiye ana ta jira waye ma zai kira ma aji babu wanda ya neme ta yau ne tukunna ma shi ma na kwana tun jiya ina ta roƙon Yusuf dan Allah dan Annabi ku sake ta ta tafi ita ta sani ita da duniya tun da dai ta zauna a gaban su ta yi confessing kan cewa duk wani abin da ta faɗa wallahi tallahi ba ta da evidence ita a yafe mata tana da mental problem ne ita she did it out of anger an je an yi ricin abdulrashid an tura mutane sun je an yi ricin an karɓa phones da suke using an yi bincika komai an duba prison list na mutane visitors da suke shiga kin san koyi na in ka je da the list da ake ɗaukan hoton mutum da mimimi babu just for people not even for me and my husband it's just for curiosity just for to see whether there's something that aka planning if there's something more than what she's just saying wallahi talahi anti umma yarinyar ne yadda ta zo na ta yi maganar nan ba ta da ko hoto guda ɗaya ni abin da ya bani mamaki na ce how can somebody sit down and say the things she said and swear and even begged me online that in ban kai ta in ban ɗauki mataki ba Allah ya sa mama na karuwa ne or something she even said that and then you don't even have a picture ni da my sister said there and then ta ce ya umi India an fitar da wani picture sai dai wani picture ne da za su haɗa kanki da wani jiki or something but everybody knows that there's no way wai akwai wani hoto in yarinya nan tana da wani hoto da daga ranar da ta yi wannan bidiyon she will attach it with all these evidences because there's nothing she has not said da ma ta yi adding evidence kin ga da an wuce gurin ba ko na minti ko da friends ina suka taru a office ni kawai na shiga office ranar na dawo daga Jos ina shiga kawai na gansu duka na ce me ya faru wai baki ga me yake faru ba na ce what is it and then they just showed me ni da shi muka shigo kenan kawai sai muka zo na haka a office muna kallo kawai muka fara dariya tun ba inda ta ce wai sani Dubai ya jefar da ni a Dubai ya sake yin ya jefar da ni a Dubai we just started laughing and then the thing just became bigger when manyan mutane kin sa binki da yan politics da kuma ni yanda mutane everybody wala if you see the messages that people the calls Allah muka a take ko 5 minutes ba mai ba ya tafi muka shiga muka je muka haɗu da Bichi said I wanna this is terrible they have to look for her aka nemo ta aka kawo ta aka ajiye ta zama abin tausayi wai ai ita tun da ta yi bidiyon ma she has been trying to reach me to apologize na ce ke ni ko haɗuwa da ita ban yi ba ranar muka taho Saudi ba ma da ita ba jiya ne ta roƙon shi na ce don Allah su sake ta a sake ta tafi su bi let's follow court wise a bata an yi serving nata letter she has to retract everything she said the same way she said it on social media and equally we're going to wannan for damage dole ta biya mu damage for my businesses that she said ina saka magani a abinci din mutane su ci furniture baya less than 2 years duk ta faɗi na so she has tarnished the image of my businesses and equally the worst part is she accused me of adultery online now no matter what I do someone somewhere will never hear that she said ƙarya take and somebody will never believe that the gaske she will say ƙarya take wani zai ce kawai mun je mun using power mun making nata za ta faɗi abin da za ta faɗa so she has to pay for damages she said she's extremely wealthy so $1 billion will not do anything to her we've served her that letter today ana cire ta daga kanin babanta ya zo ya karɓe ta and he said yana ta neman Yusuf ya ƙi ansa wayan shi ya ƙi ansa wayan kowa ya ce shi ba zai haƙuri ba and I agree with him sai mun je court sai ta bamu duk wani evidence da ta faɗa sai mu gani in har babu sai ta biya mu kin ga an wuce gurin gobe wata ba za ta taso ta faɗi irin maganar nan wallahi an tuma in kin san yadda yanzu tun da safe na kwace wayan shi sai yanzu na kwanta ne bacci ko ina tashiwa na ga mutumin na ya je Twitter yana ta reply mutane ni ce dan Allah dan annabi ka rabu da ka daina ansa mutane he wants to faint every single you have no idea the calls that muka receiving from family it's so embarrassing from family gidan kishiyoyi and the rest it's just I have never felt humiliated in my life like this time around but you know me I always find a way to just have courage and say you know what Allah ne yake jarraba ka da koma mini and that's just it but the closest people that know me know that that's a lie wanda ba san ka ba kuma until it doesn't matter what they really think about you Allah knows
That's just it. Thank God that somebody knows. Ni ba ma san ma me zan ce mai yariyance ba saboda ni rabona da ita wallahi tun 2017. Da ni da ita dai muka haɗu so ɗaya a Saudiya. Ta ce yaranta suna so na or something, they wanted to see me or whatever. I can't even remember. 2017. Na zo Umrah, ta zo ta same ni muka gaisa da yara na ba su kyautan kuɗi. That was all. The last time she chatted me up was 2019. I still have her chat. Lokacin wani abin jaruma da ya tashi ne or something, ta aika min da Allah ki hakuri kai ki magana wa na ce ba komai. That's it. Shi kuma Abdurrashid wallahi tallahi daga ranar da na je prison har yi rana ta yau ban sake daga wayan shi. In fact bai sake kira na ma daga ranar, cause I actually told him there and then babu wani soyayya da ya shiga tsakanin mu. Shi dai from the first day da ya gani tun kamun ma na je na gan shi, he has always said he wanted to marry me to people. Yayi wani akwai wani dan Yobe da committed murder aka kawo shi, so he knows that we have like a relation. His sister was my childhood friend. That's all. Yayi a bashi namba na aka ki. Ko da ya fara abin na kitchen din na sai da suka yi wajen 1 year tukunna ma na realizing who the person was. That was it. He called me once. We spoke for 40 minutes on the phone. He told me everything that he wanted to marry me in if you why. He said all sort of things. But that's it. There was no relationship whatsoever between me and shi da ya taba gindiyawa. Didn't I'm a very straightforward person. Even at that time I told him I was in a relationship with someone. And there was no way I would leave a bird at hand and then wait for someone that was in prison, even though I never showed him that way. Ko yayi wani abun da yake prison or something. I really didn't care. He was a customer. I treated him as one. I have never even been involved in building his menu. His sister and I believe his daughter su suke communicating the management. Sai a ce a canza mishi menu a yi kaza. Once in a while he sends me direct messages from like different numbers to say, oh abincin na ana kai mishi ko yaji yayi yawa ko gishiri yawa or something. Sai yi musu magana su canza su gyara. But wallahi tala, I didn't know what that thing was. I have no idea where that story came from. Wallahi, I've forgotten that that girl existed in my life. Sai shekaran jiya da kawai na ga video. Luckily for me, even the day I went to prison, I spoke to like a couple of people da na je ba ma shi kaɗai ba, and even when I went to meet him, he was not alone. I met him with a police officer ɗaya da kuma wancan cousin, wancan family friend ɗin da na ce miki. There was no time that ni da shi were seated were alone ba har ma mu wani magana da ba. So it was really sad, and I didn't even meet my now husband when that thing happened. So alhamdulillah, tun da ne aure there was no time that they spent in 30 minutes that mijina bai san inda nake ko ni da shi ba ma tare, because we were working or doing a project in Jos ni da shi. So we're almost every time muna Jos tun da muka yi aure. Ko time da ta ce shekaran jiya ina can din ma, I was actually in Jos with him, and he was dazzled to hear something. Dukkan mu ko mu tsaya haka ni da shi, kin ga yadda muka tsaya muna kallon video. Ya ce babe zan kashe yari kenan. Kin san yadda na danne mutumin nan?